subscribe sannan ku danna alamar kararrawa domin sanar da ku sabbin shirye-shiryenmu. Hello viewers, good afternoon to you all. Na fatan kun yana cikin koshin lafiya. Sayyada Sadiya Haruna. Gargadi nake miki. Kin mugun fita daga ido na bana so mu ba mu junan mu kunya, bana so mu ba mu kanmu kunya musu social media muna mu juna rashin mutunci. Amma fa idan kika kiji na rantsi da girman Allah idan na fara miki rashin mutunci. Kike riga da kin san na you know me very well and you know what I'm capable of. You know what I'm made up of. So I'm just advising you, be extremely careful. Don't overstep your boundaries because if I step mine, Allah ba za ki ci tari ba Sadiya Haruna. Ina ga miki wannan zancen. To I don't want us to disgrace ourselves on social media, but if you want it to happen that way, mazuba ni da ke mu kara magani. Wallahi, because bani da bani da mutunci, you know it already. Ba wai sai an gaya miki ba, you know me. Yau din nan na zo muku raina a bace. Me yasa kowane dan iska, kowane public figure, kowane blogger, kowane mawaki idan ya tashi yana yin abin shi ya dade ba a san shi a duniya ba, sai ya fara fada da Sayyada Sadiya Haruna ta mun kaza. What the fuck is wrong with you guys? Ni fa ba mafadaciya ba, kada kuma da ni mafadaciya. Baba Lola, I'm referring to you. Now the video, you are my friend. If I have issue with you, you can DM me or call me on phone. I will keep pride aside. If it is my fault, just sorry. I see no reason of doing this video. If you want to trend, gosh, now you are trending, but I'm telling you, because okay, the person I'm not your fucking mate, okay? What is wrong with you guys? Who when is can you say Sunana?